ya annabi, ya annabi, ya annabi. Ashhadu annaka rasulullah ya shugaba. Na shaida babu abun bautawa sai kai ilahina, ba na biyun ka ahadun kake kai ka kadai ta ko'ina. Awalin kake akirun kuma zahir baɗin kana a ko'ina. Mulki isa girma da buwaya na gunka rabbana. Ya albari ukai ta salatai kun mujittaba sa a halil baiti digirin sini ba za na bar su ba. Sa ashabu jaruman gaske suna a sahun gaba, da shehunai da duk waliyan Allah ba za na ki su ba. Bara na tsaya na gaida jikoki wato a halil kisa, wannan dai na cikin mayafin sirri masu girman isa. Na nemi tabarruki a gare su sharifai gani na durkusa, dan Allah ku amshe na albarkar ku cikin yaban nan kusa. To assalamu alaiki azima na mukarrima, assalamu alaiki ayo abbanki zan kambama. Ba dan na kai ba koko na isan maki min alfarma, in yi yaban cikin siga mai ratsa zukatan al'umma. Assalatu wassalamu alaika mafi sarkin aniya, assalatu wassalamu alaika gatan na yau da jiya, assalatu wassalamu alaika mai shirya minka ilaika ya cikakke annabu baka da tawaya. Annabu ne ya fara bautar Allah tun babu ko'ina, sabida shi rabu ya kage halittu dole mu bayyana. Ya dinga turo da annabawa da mursalai su zo su bayyana. Annabi na nan yana zuwa la shakka shine habibuna. Da mursalai da annabawan sun faɗi zai zo kwarai kuwa, idan ya zo ku sallama masa domin zai ba ku garkuwa. Shi ɗaya ne zai kula ku da kyau a rana ta tsayuwa, bayan shi ba ku da mai iya kare ku dangi da 'yan uwa. Annabi dai an haife shi a Makka kwarai babu tantama, an haife shi da katimin annabta kun ji mafi girma. Ya zo ne yana sujudi gun sarkin duka al'umma, a arfinsa ya sauka kawai mu yi imani duk musallama. Allah ya kage annabawa masu yawa ku zama bincika, akalla sun kai 120,000 kara hudu aka. Annabi ne cika makonsu kwarai dan uwa je ka bincika, kowanne a cikinsu ya faɗa annabi zai zo da ɗaukaka. Ya zo ne cika makon mursalai 313, ya isar da sakon Allah a shekaru 23. Duk girman duniya sakon ya je mata bisi dubu. An sake bautar gunki an riki bautar rabu gwani haku. Na shaida ka isar da sakon Allah kalikuna, dukkanin abin da zai amfana halittu ka bayyana. Kai ka cike abin da du ya gabata an ta nabiyuna, minka ilaika aya hadi mi fitahul kayi rabibuna.
halin basarake a ya shugaba kun haƙuri da tausayin al'umma ba za a kai ka ba kuntun kai da tallafin mai rauni ban ga kamar ka ba fagen fara'a amjad sai san barka kai ne uwa uba nan ne za na ɗan tsaya ba wai dan za na barka ba face dan na ɗauniyar sabuwar da za ta zo nan gaba aikin kenan a ko'ina kuma zan yi ko ba za ji ni ba Abubakar Sadiku sunana na san ba za ka bar ni ba yau ma dai kamar kullum aikin ya zo daga zawiya da shehana wato ɗahir liman yan mazanjiya na shehu Umar Futi Harasmiyu mai farar aniya a koda yaushe ba su bari na suna sana hanya